baya cin amana. In ka kuskura ka ci amana, wannan cin amanar sai ta bi bayanka. Shi yasa a rayuwa duk mutumin da ya taimake karka ci amanarsa. Babanka na farko, mamarka ta farko, wanda suke oganka a koyon sana'a, ko oganka a kasuwa, ko wanda ya karantar da kai addini, wallahi duk ran da ka ci amanarsa sai an ci amanarka ko ta ya'yarka. Shi yasa na biyu kuma illar cin amana, duk ran da aka shaide ka wani ya taimake ka ci amananka, mahaukaci ne kadai dabba zai yadda da kai gaba. Amma duk mai hankali in kana da rekod din cin amana guda ɗaya, to har abada mai hankali ba zai ƙara yadda da kai ba. Saboda a rekod ya ci amanan wane ya taimake shi, ogansa ne, to wallahi kai ma in ka sake zai ci amanarka. Kuma masu cin amanan ba sa canja mafiya yawan lokaci. In dai ya ci amanan ɗaya to zai ƙara na biyu. Duk mai wayo. To, ni dai ba a shawara da ni a harkar cin amanan nan ba. Amma na ga haka foto na ake akan kas din nan. Ni ba ni na ci a ci amanan nan ba. Ni ma faɗa na dinga kar ku ci amanan nan, kar ku ci amanan nan. Amma guess what? Wasu tsakanin da Allah yunwa ce sanadi. Wasu so suke sun canza gida. Wasu kuma gidan haya ma suke. Yanzu na ganin sun samu dama, za a tashi, za a dawo cikin birni, za a canja unguwa, za a tura yara karatu waje, za su sakata su wala sai abin da suka dama. To ga akushin nan a ci daɗi lafiya. Allah ya kama 2027. Yanda kuka ɓata oga, kuka bakanta oga, kuka musguna oga, ya ubangiji Allah ya saka oga. Kun ci amana, kuma kuna tsoron kar a ci amana ku. Ai ƙarya ne, ai ba ta taɓa yin nasara ba. Ka ci amanar wanda ya taimake ka, kuma ka yi tunanin cewa inda ka je su za su taimake ka. Ayan da ka ci ta nan, to ta mai an ci taka. Yanda kuka ci ta nan, kuma hai an ci taku. Kawai lokaci muke jira. Yunwa ce sanadi, mun ga kalarsu da yawa. To, wasu a gidan haya suke. Kaga dole su ci amana. Ido ya rufe at all costs. Kawai is our time. Ba sa kallon cewa ina su rufa, ina su gandu jebu na Buhari. Cikin to bayan ba an gama, highest an ce an yi shekara 8. To su kenan ku rayuwar siyasa ku ta kare. Yanzu kullu tsohon mai gari ina zai je? Yayi 8 din, yayi kaza, yau yana ina. Ko mu ja bata kai ku bakin jini a jihar Kano ba. Mujiya dai kuka sani, ko mujiya wacce kuka san ana cewa mujiya mai bakin jini ba ta kai ku bakin jini a garin nan ba. Mujiya a ɗauko mujiya a ajiye mutanen garin nan a ce su zaɓi mujiya, la mujiya su zaɓa ba su zaɓi kuwa. Bakin jini kun yi shi, ba inda ake muku addara fata a kare sai tsine muku albarka ake yi. Ana la'anta ku saboda kun ci amana. Ga daɗi amma an ci a kishar daɗi ba zai ci a cikin kwanciyar hankali ba. Me ya faru wannan daɗin? Kuma you think kowa kuɗi yana sayi shi. Ai duk wanda ya taso baban shi kai shi kasuwa, ko in gidansa kai shi kasuwa, ba na tunanin cewa zai bi ku. To ya ka tara yayan fukara'u, sai ka tara yayan kwaɗayayyu, yayan maciya amana, yunwa ce sanadi, a gidan haya muke, ba mu da mota hawa, shinkafa ce ba mu koshi ba, sai aka tarkata ku, sai aka tafi da ku. Shekara 3 aka yi ana azabtar da ku. Last year by now ana magana shinkafa. Shinkafa duk inda kai shinkafa a yi bitin anan a tashi anan. Mu dai mun ci shinkafa. Wacce aka baka ta a babatan kwana nawa ka cinye ta. Ba za ka yi mantirin ɗin talaucin ka ba. Ka zo ka kafa tsarin da za ka zo kai ka amfana, kowa ya amfana. Yanzu duk abin da aka yi yanzu shi kenan an manta. Duk wahala da aka ci a faɗi tashi a tsira tashi. Yanzu kuka ɗaya kuce daɗi. Ƙarya kuke yi. Ayan kwaɗayi. In aka karanto ba wata badakala sai ka ji ma jiri yana ɗiban ka. Yanzu gashi yanzu gabar da ake ciki da yanzu ka duba hasashen da ake a Najeriya ba a sakamakon yakin Amerika da Isra'ila da Iran din nan. Yanzu ana magana wayan mai zai cilla ya tafi. To me ya dalilin da zai sa mai ya cilla ya tafi nan? Mai a cikin ƙasa yake ake tono shi, ba haka bai? Muna da matata ta Dangote kuma zai iya wadata Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Don girman Allah menene dalilin da zai sa mai yayi wannan tsada? Ku ce mun zalunci. To wannan zalunci insha Allah zai kawo. Kuma wa'annan azzaluman insha Allah Allah sai ya dagargaje su. Wallahi tallahi wannan zaluncin ba zai taɓa ɗorewa ba. Muna da yaƙini
Allah zai kawo ƙarshen sa. Yanzu irin tarkon da suka kana wa talaka, na rantse da Allah a irin zaluncin Najeriya ko to can yankin gabar ta tsakiya ma da ake yakin mun sun yi wasa ba za su dandana kuɗa su kamar yadda mu za mu dandana a nan. Da sa shi aka yake nuna. Tunda tun yanzu azzalumai sun zare wukakensu suna ta kaifawa. Duk alamun suna nuna ne mashin ma inda ya wasa ba sai ya ajiye mashin din nasa ba zai iya hawa ba. Kuma da gangan gwamnati ta lalata matatun nan. Tun da 'yan siyasa suka karɓi mulki 99 har yanzu ba su gyara rufanari ko guda ɗaya ba. Ni din nan na saurari bayani kai tsaye daga bakin wancan shugaban abin nan ɗin NNPC wannan ɗan Maiduguri nan. Kyari ɗin nan. Yayi rantsuwa da Allah ya ce ba shafa labari shuri bane ba almara bane da gaske ne. Ka duba irin billions da aka kashe a matatan da ta wuri cewa an gama komai za ta tashi duk kudaden nan da aka kashe wallahi da za a gaya ma kudin da aka kashe wa wannan matatar daga fara mulkin dimokuraɗiyya zuwa yanzu matatar wuri matatar Kaduna Allah sai ka ji hajijiya tana ɗiban ka kuma har yanzu ba wacce take aiki kuma kudin ake ƙara warewa ba a daina ba. Wannan wace irin ƙasa ne kamar gafiyoyi wani irin al'umma ce wannan wanda irin matsiyatan mutane ne. Allah ya zunnu ulaika annahum mab'usun su ba su san cewa za a tsaye da su gaban Allah za a tashe su ba. Kuma yanzu wannan duk malaman su ja baki su shiru saboda kana sa ran za a baka kujerar hajji za a baka dan matin wurin bin rabuwan layya kawai saboda wannan ka kwammace ka kudin wannan gaskiya. Duk shugabannin nan na kungiya waye zai iya fitowa waɗannan shugabannin ya tsage irin wannan gaskiya. Shi ke sai mu taru musu bai domin shi a wallahi ƙarya ne wallahi tallahi ƙarya ne. Duk wanda yake da wani mugun nufi akan talaka yake so ya ga talaka a rana yake so ya ga talaka ya shiga kunci ya shiga bala'i ya shiga kakanakayi Allah da shi da zuriyarsa ka jefa su a cikin kakanakayi. Allah ka ana su zaman lafiya. Kuma na rantse da Allah wannan siyasar ku ji da kyau mun shirin da duk ba tsammani za mu fito mu gaya wa mutane gaskiyar irin waɗanda ya kamata su zaɓa. Za mu fito mu gaya musu duk wani munafiki da gurɓatacce mai manufa ta cika aljihunsa a ci gaba da a ɗora daga inda aka tsaya a ci gaba da sa talaka a fofana wallahi sai mun haska wa mutane dai ku kiyarda. Amma wallahi za mu gaya muku gaskiya kuma domin Allah lillahi fillah za mu gaya muku tsagwaron gaskiya domin Allah ku yi hankali da mutanen da za ku zaɓa. Wa'annan 'yan jari hujja matsiyatan marasa imani marasa mutunci marasa sanin ya kamata banda su da 'ya'yansu ba abinda suka sa sun lalata komai na ƙasar kuma ba su da wata manufa ta gyara kullum ƙasar tana ƙara nutsewa. Wallahi tallahi ba za mu shuru ba za mu gaya wa mutane fallasa su mu tona musu asiri kuma nan gani nan bari da izinin Allah. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu a kan turbar gaskiya. Ya Allah duk wanda yake da wata muguwar ajanda akan ƙasar nan da talakawan ƙasar nan Allah ka rusa shi, Allah ka karya shi, Allah ka daidaita shi, Allah ka fatattaka shi, Allah ka ragargaza shi. Allah muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala duk wanda yake so ya ga bayan mu Allah ka samu gabansa. Duk wanda yake so ya ga ƙarshen talaka, ya ga wannan talaka, ya ga gazawar talaka, ya ga wulaƙantar talaka, Allah ka nuna wa talaka wulaƙantarsa. Allah ka nuna wa talaka wargajewarsa da ɗaiɗaicewarsa. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah muna roƙonka ka kare mu da kariyarka, ka rufa mana asiri da falalarka. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ka karya kafirci da kafirai. Isra'ila da Amerika Allah ka watsa su, Allah ka wargaza su, Allah ka ɗaiɗaita su, Allah ka mayar da makincin da suke kullawa ya kare akan